rasulu ba kamar ka kai daban ne. Assalam ala rasulu ba kamar ka kai daban ne. Ko ban iya wayi mun Allah ka taimaka mun in yabo ga wanda yayi mun wanda shi ya ce mu bi ka Allahu kai guda ne. Assalam ala rasulu ba kamar ka kai daban ne. Allah salati kanka kai wa farin cikin ka dan amina annabinka wanda du ya ce mu bar shi wallahi jahili ne. Assalam ala rasulu ba kamar ka kai daban ne. Allah sahabu nai ma shirafa ƴaƴan azima tilas mu kai da su masu daidukan jihadin su a gane rabbana ne. Assalam ala rasulu ba kamar ka kai daban ne. Assalam alaiki ke ma ba kamar kiya azima mun zo ki kai mu ma kun hana rasulu a gurin kishi uba ne. Assalam ala rasulu ba kamar ka kai daban ne. Harshe hanai gare ka tijjani jiyalinka sashe mai yabanka har sai ya ɗi sharu sani na jambulo gwani ne. Assalam ala rasulu ba kamar ka kai daban ne. Assalam alaika sarki tun kan na buɗe baki ka san da wanga aiki karɓa ka bani maki in gaida kai ma aiki sannan ka ya nazifi ya rasulu da hakafi rayuwar mu ta yi zafi daure ka buɗe marfi in gan kaɗa hayafi ka sawo koran mayafi in ce da kai rasulu a gaban ka hadimi ne. Assalam ala rasulu ba kamar ka kai daban ne. Allah ya baka komai a isar ka kafu komai shi ya sa ka ba mu komai ni kaunace abun kaunar ɗahaza na jo ne. Assalam ala rasulu ba kamar ka kai daban ne. Duba da kanka kai ma mene yake fa nema ni'ima da rahama ma kun san dukan su kun baban zara za su zauna. Assalam ala rasulu ba kamar ka kai daban ne. Shi kun sa babu ko da yaushe baya aibu ya Mustapha Najibu zauna da kyau muna nan bayan kaɗan amina. Assalam ala rasulu ba kamar ka kai daban ne. Gashe ka ya nazifi kaunar ka ta yi zurfi ka ɗago ta mu kafi mu durkusa mu ɗauka a jikin mu sa ta zauna. Assalam ala rasulu ba kamar ka kai daban ne. Kaunar ka ta fi komai araba ni da komai kada ni bai tuka mai karfin da in na furta a fahimci kai uba ne. Assalam ala rasulu ba kamar ka kai daban ne. Dan kauna ta yi sanyi an fara kauce layi an bar barin masoyi wannan da rabbana ma ya yabe shi algwani ne. Assalam ala rasulu ba kamar ka kai daban ne. Mai mun bari da karfi ziku wazara kaifi duk duniya nazifi an tabbatar da ba mai karfinsa jarumi ne. Assalam ala rasulu ba kamar ka kai daban ne. Kallu ala karimi na jamul huda azimi taimake ni ba na gaimi pandogari ahababu rasuli nan na zauna. Assalam ala rasulu ba kamar ka kai daban ne. Salam alaika hadi Jafar na manza sidi taimaka kamar na budi abba da ummadan Allah samu je Madina. Assalam ala rasulu ba kamar ka kai daban ne. Assalam ala rasulu ba kamar ka kai daban ne.